Ministan Tsaron Najeriya Alhaji Muhammad Badar Abubakar ya yi murabus daga mukaminsa nan take a cewar wata sanarwa da Bayo Onanuga mai ba da shawara na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fitar a ranar Litinin. Ta ce a cikin wata wasiƙa da aka aika wa shugaba Bola Tinubu mai kwanan watan 1 ga watan Disamba ya ce Abubakar ya yi murabus ne saboda rashin lafiya. Shugaba Tinubu ya amince da murabus ɗin kuma ya gode wa Badar Abubakar saboda ayyukan hidima da ya yi wa ƙasa. Shugaba Tinubu zai sanar da majalisar dattawa game da magajin Badaru daga baya a wannan makon. Badar Abubakar dai mai shekaru 63 ya yi gwamna a jihar Jigawa na wa'adi biyu daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 sannan kuma shugaba Tinubu ya naɗa shi a matsayin minista a ranar 21 ga watan Agustan shekarar 2023. Murabus ɗin nasa ya zo ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci ta tsaro ta ƙasa tare da shirin yin ƙarin bayani kan yadda za a aiwatar da ita nan ba da jimawa ba. Tuni dai 'yan Najeriya da dama suka fara tofa albarkacin bakinsu kan murabus ɗin na ministan. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.